da zarar ya gama cin moriyarka, ya gama ƙarar da kai akan biyan buƙatarsa da muradansa, to wannan kuma daga wannan lokacin baka da wani amfani. Baka da wani amfani, amfaninka ya ƙare a tattare da shi, kuma zai nemi hanyar da zai rabu da kai. Zai nemi hanyar da zai rabu da kai, kamar yadda muka riga muka sani wannan abun al'adarsu ne a koda yaushe, a kowane yanayi haka ne. Wai ka ce wai sai an hukunta shi. Sabida kai la haula wala quwwata illa billah. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da aikin dama na sani. Allah ya raba mu da shi. Maganar da Netanyahu ya faɗa, duk da maganar dai na ce Trump da Netanyahu. Trump nake so na ce. Amma dai duka da Trump ɗin da Netanyahu duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Ɗan juma ne da ɗan jummai. Laifin shi kawai ya bar miza ɗin Iran ya sauka. Yanzu laifin ma gabaki ɗaya ya tattara a kan shi. Ya tattara a kan shi. Nan shine harin da Isra'ila da Amerika suka kai wa Iran jiya, Isfahan da wani state ne guda biyu dai suka kai mata akan makamashinta, akan kayan da ya shafi wutar lantarki. Kamar yadda suka yi alƙawari sun cika, to mun san ita ma za ta cika nata. Kuma Iran ce take kai hari Erbil na Iraki. Shi ma tana ƙara babbake kayan su dai. Iran ɗin dai ba ta da bace. Iran ka ne mata za ta yi maka. Ta daina wannan alkunyar. Sun riga sun kai ta gate. Na haka da ta yi musu da sun mata take musu. Bada ba ta yi wonin akan cewa kafa ku in kuka yi zan yi. To gashi nan masha Allah. Kuma haifa ce Iran take babbakewa. Nan kuma haifa Iran take babbakewa. Gashi ne yadda take babbake musu haifa ita ma. Kamar yadda daman ta faɗa. Na gani ma a Kuwait yanzu nake yan dai ƙara dubawa. Inda duka jiya da dare Iran ta kai wa hari. Masha Allah, masha Allah. Dama haka ai ya kamata. Abinda kai kawai ai maka. Yaran da suke iya ganewa kenan. Yaran da suke ganewa kenan. Ba su san kawaici ba. Kamar yadda take da shi da. Su kawai abinda suka sani su yadda suka ga dama. Su kashe wanda ba sa so. Su raye wanda suke so. To idan ita kuma ta ce wannan karan abin ya zama tarihi. Tun tana nemo kanta yanci za ta nemo ko ɗan adam yanci. Abinda ba sa so kenan. Kuma Saudi Arabia ne aka ji harbe-harbe. Ana yin shi a kusa da gidan Muhammad bin Salman na Saudi Arabia. Amma ana tunanin daga ɓangaren Isra'ila ne. Kun san yanzu da Isra'ila da Dubai, tunda suka ga ba garin da Iran take da gargaza gaba ta tsakiya irinsu, don haka da gangan duk wata wuta suke ƙara ɓallo ta, wato a yi fasha mu sha ruwan ƙwai. Yadda Iran take lalata ƙasashensu guda biyun nan, to su ma su ƙara hargitsa ƙafar ta tsakiya. Da Netanyahu ya ce ba za su tafi kamar awakai ba. To alamar da shi da ƙaishi Dubai sun fara aikin da ya kamata su yi. To shi kuma Saudiya ɗin, tunda ba su da abin bauta kamar Isra'ila, da haka suna ji suna gani, ko da sun san ɓannar daga su ne, sai su ja baki su shiru su ce Iran ɗin ce, ba don saboda komai ba, saboda tsoronsu suke ji, suna kallon su a matsayin allolinsu. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Shi isa almusulma muke baki shawara, duk inda kika ga zaki daka ki daka, kar ki ji shakkar shaiɗani, ko ki duba su Larabawa, kar a ce kina dukan Larabawa. Mu mun san ba musulmai bane, matattu ne, ba sa bauta komai face Ba'al. Ke kuma Allah kike bauta, don haka duk wanda ya miki ba daidai ba, da kanshi hankalinki kwance. Abinda muka yi imani ba ki taɓa dukan wanda bai miki komai ba. Ba abin da zai sa ki haka, kowa kuma ya sani, ko makiyinki ya sani. Amma duk wanda ya miki kake raga mai, kake dubawa wai su fake da su Saudiya ne ko wani guri. A'a. Duk inda ya kamata ki daka, mun sani, mun san duk tsanani abu guda biyu a Saudiya ba za ki dake su ba. Haramin ɗin nan guda biyu, makwancin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da haramin Makka. Amma duk ko ina a garin ya halatta, arzikin halattacce ne ki kona shi. Almusulma in sun miki ki musu, kamar yadda muka sani dai. Kuma in ba ke din kika ba, ki fito ki ce ba ke bace. Ana so a amfani da sunan ki a yawwa. To in aka yi miki din, zaki din yi kanki tsaye.
kai ki damu, Allah ya taimaka fa. Amma ne mutanen Allah sun fara fa, sun fara babbake wani jirgi a Red Sea, sun fara aikin su. Abun da ya dawo. Ina ma ana ta cewa za su shigo, to gashi nan sun shigo. Bayan sun tara jirage kuma fa su ma na san can zaka ji sun fara, an ce sun fara luguda a cikin Isra'ila. Barantana yanzu da Isra'ilan da idan ka jefa dutse ma daga inda kake ya faɗa. Allah ya taimaka. Alhamdulillah, a rahotannin da suke fitowa tun safiya, banda irin ɓanna da makaman Iran suka yi a babban birnin Isra'ila da wasu yankuna. A safiyar nan Iran ta farmaki Sultan Base na Amurka da ke ƙasar Saudiya, sannan ta farmaki base na ƙasar Kuwait da kuma Bahrain, wanda cikin nasara akwai jirgi da ya taso ma na ƙasar Amurka F-series, shi ma Iran ta ɓaro shi, duk da sun ce wai hatsari, to amma dai Iran ta ɓaro shi da mutanen ciki da sauransu duk sun zama mushe. Duk da dai sun kai muna hare-hare, sun shirya yau za su yi hari mai muni, saboda jiya Trump a sanarwa ya ce daga nan 24 hours idan Iran bata buɗe mashigar Hormuz ba, to fa zai bambama duk wani power plant na ɓangaren wuta. To wannan yasa Iran ita ma ta yi musu warning mai girma, to idan suka farmaki wannan wajen wannan wuta, to su ma Iran za su farmaki duk wani abu da ya shafi musamman ma'aikatar ruwan tace ruwa, wadda su yankin ruwan teku ne, ruwan da ake tacewa shi ake samu su sha da sauran buƙatu ga wannan yanki. Sannan Iran ta yi musu barazana dai ita ma cewa idan suka sake yi to ko akwai abin da su ma zai faru da su. To zuwa yanzu dai wannan hare-hare da suka shirya wa jamhuriyar musulunci kusan alhamdulillah an samu nasarar daƙile da daman shi, kuma an musu asara mai girma, musamman jiragen da aka tsara za su kai hare-hare tun kafin wasu su shigo ƙasar Iran ta samu nasarar harbo su, wasu kuma da yawa sai da suka shigo. Fatan mu dai shine muna yaƙi muna nasara mai girma, amma dai addu'an nan a ci gaba da yi. Suna mugun shiri, suna shiri mai muni, amma Allah yana rusa shirin su, amma dai suna ta ƙoƙarin kai hare-hare musamman daga yau zuwa daren yau, masu muni. To amma dai wannan shirin da suka yi na safiya alhamdulillah, duk da sun kai hare-hare wajaje da dama, kuma an samu fashe-fashe da shahidai, to amma dai bai tasiri ba yanda suka tsara. Allah ya taimaki raunana, ya taimaki jamhuriyar musulunci.